Ni gani na shigo a cikin hayi. Na roƙa wani. Kai ba kana ina? Za ka gani Ga nan zuwa wajen. Mamala. Shigo? Saya da shi kawai bari mu je kai. Kallo roka dake. Arbe? Bari. Haka dan malami. Hai? Sama kafa. Kan ku daga kaka nan da tanki. Ka ga wannan ma wannan abu. Yawa, shi sa shi ka jira ce da an yi slope ɗin nan taka da kansu. Ba wani magana silafi yau da kullum ana wannan zai za ka samun silafi haka. A kuje jikin wannan da kuna kafa daga Ka shiga gaban shi wannan farcen nan. Baffa. ba rike kafan Baffa. Zo ka tare mun wannan. Yawa ku rike kafafuwa. ana rike kafan kwantar da shi kwantar da shi sai ya shiga ba Ɗauko shi a haka. Ne muka bura uwa ba. Ɗauko shi a haka. da ma ga ga miji Ba za ku fito kai? Rufe kofa ku rufe ku ban mun ɗaya a buɗe. Rufe su duka, rufe duka. Rufe ƙofofin.